Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barka da warhaka, da fatar kuna lafiya. Sunana Jalaluddin Aliyu ‘yar Abba, shugaban kamfanin JD Creative. Kamar dai kullum, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasin mu na Photoshop. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je yanzu a launcher ɗina, zan buɗe Photoshop ɗin. Gashi yanzu na zo Adobe Photoshop CC 2019, inda na buɗe shi Photoshop ɗin nan. Zan jira kwamfuta na ya buɗe shi, idan ya buɗe za mu fara aiki. Kamar yadda kuke gani, gashi Photoshop ɗin yana loading in wato most recent abubuwan da na yi amfani da su. Kamar yadda kuke gani, wannan shine most recent aikin da na yi da Photoshop a wannan kwamfuta tawa. To yanzu mu za mu je, ba wai za mu yi amfani da wanda muka yi ba, za mu je mu buɗe wani sabo. Za mu je create new. Idan muka zo create new, za mu je default Photoshop size, wato wanda Photoshop ɗin ya bamu. A nan za mu wannan, kamar yadda kuke gani, inda zan canja sunan file ɗina, zan iya cewa darasin farko, sai in je create. A nan kuna gani zan iya canja size ɗin shi ya koma tsaye, ko kuma ya koma kwance, ko kuma resolution ɗin shi, da kuma kallon da za a amfani da shi. Idan a waya za ka tura abin da ka yi, na baka shawara ka amfani da RGB. Idan kuma printing za ka yi, ka je a CMYK. Za mu je create ɗinmu. A nan kuma za ka iya canja background ɗinka zuwa black ko white. Muna so mu yi amfani da white. To, kamar dai da kuka gani, gashi yanzu ya buɗe mana, amma Photoshop ɗin yana mana wani kamar ya samu wannan. Za mu yi resetting in wato ainihin wurin aiki. Kamar a ce kana zaune kan teburinka, ka manta inda ka ajiye abubuwanka, to sai ka kwashe komai da komai ka ƙara jerawa. To a nan za ka ga komai naka. Za mu yi reset in wato shi wannan wurin na ayyukan da muke. Kamar da kuke gani, da muka yi reset in shi, ya kawo mu wuri mai kyau, inda ya koma an asalin sabon, kamar mun buɗe sabon Photoshop. A nan za ku ga mun rubuta darasi na farko, wato shine sunan file ɗinmu. Nan kuma shi ake kira wato toolbox. Waɗannan abubuwan daga nan zuwa ƙasa su ne toolbox. Muna a move tool ɗinmu, kamar yadda idan ka aza hannunka a wurin, za ka ga ya gwada ma abubuwan da kake iya yi da shi, da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da amfani da wato brush tool. Zan danna brush tool ɗina a tsarin wannan, ko kuma in danna B. Na danna B ɗina. To, a brush tool zai baka dama ka zana duk abin da kake so. Kamar yadda kuke gani, gashi na yi zane-zane. To, wannan in muna so mu dawo mu goge abin, za mu iya wato Control Z. Idan kuma mun yi wannan, mun zana abu da brush tool, muna so mu goge shi, muna amfani da eraser tool, wato cleaner, wadda za ta goge mana abu. Amma idan kuka lura, gashi nan ina gogewa one by one. Idan ina so in ƙara ma cleaner ta girma, zan iya danna wannan abu, za ku gan shi ya fito. Gashi nan. Ko kuma in zo a wannan guri, sai in ƙara size ɗin shi. To, kamar yadda kuke gani, gaya na riga da na goge abin da na yi. To, a wannan wurin da na yi rubutu da brush tool ɗina, za ku ga a wannan wurin shine layer ɗinmu, wato layer wacce take baka dama ka yi rubutu a kanta. To, bari za mu ƙara goge shi wannan rubutun da na yi da wato abin nan namu. Za mu ƙara creating new layer a wannan darasin namu. Kamar yadda kuke gani, ga mun creating new layer. Zan sake amfani da brush tool ɗina in zana wani abu. Gaya na zana. To, kamar yadda kuke gani, zan ɗauko wato cleaner ta, abin gogewa. To, kamar gaya ina ta sa cleaner, amma abin baya gogewa. Me yasa? Abin da ya sa hakan ta faru, saboda
ba na bisa active layer da aka yi rubutun kanta. Kun ga ina a background layer kuma a layer 1 ne na yi rubutun da na yi. Kun ga kenan yanzu mun zo layer 1. Idan na zo layer 1 zan iya moving ɗin wannan rubutun da na yi duk inda nake so. Kun gani? Da me zan yi moving ɗin shi, wato da wannan move tool ɗina. Kun gani? Ina juya shi duk inda nake so. To idan ina so in goge kuma sai in zo, zan iya amfani da wannan hoton eyes, wato idanu, da na danna shi za ku ga abin ya ɗauke, wato na ɓoyar da shi. Ko kuma in zo in buɗe sai in zo in danna delete key. Ina danna delete ya goge. To iya wannan ne za mu tsaya, sai kuma wani darasi idan Allah ya kai mu.